Hausawa sun ce mai jiran jira ya wahala. Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ta gane ta. Wannan gaskiya ne domin ba a fafe gora ranar tafiya. Ta yaro kyau take ba ta karko. Rayuwa tana ƙara inganci da datar Atancy. Farin cikinku mai ɗorewa ne da datar Atancy. Da Atancy data, ma'aurata suna samun nishadi a cikin gidansu. Da datar Atancy, me kuma kuke nema? Ba iya data kaɗai Atancy data yake yi ba. Zaka iya zaki iya, za ku iya siyan kati da datar Atancy. Sannan zaka iya zaki iya za ku iya. Zaka iya mai da kuɗi sannan ka juya ta daga kati zuwa kuɗi a hannunka. Wutan lantarki kace da shi a gidanka? To Atancy data zai iya maka biya. Kana da GoTV, kana da StarTime, kana da DSTV, ko Moplus. Atancy data duk yana maka subscription wayan nan. Da Atancy data provider, zaman lafiya mai ɗorewa ne. Zaki iya, zaka iya, za ku iya duba sakamakon jarabawar yaranku na makaranta. Ni Husaina Abdulkadir ɗan Hajiya, ina tare da manhajar Atancy data. Ni Suleiman Tanko Ibrahim, ba ni da wani manhaja sai datan Atancy. Ku garzaya Play Store, ku sauke manhajar Atancy data provider, sannan ku yi rijista. Sunana Muhammadu Sani Atancy. Tsuntsun da ya sha ruwa. Shi ruwa yake duka. Idan kura ta yi kuka, Masu akuya ɗaurewa suke. idan kana da datan Atancy. Da ka more yawo a social media. Masha Allah. Idan ana babbakan giwa. Ba a jura kauran zomo. Idan kai downloading Atancy data. Kai ta yawo data ba ta ƙare ba. Idan rana ta fito, Tafin hannu baya kare ta. idan kuma zaka juya kuɗaɗenka, Atancy data ita ce mafita. Atancy data provider duniyar network. Ku zo ku haɗa hannun jari da mu, za ku samu alkhairi. Allah ya hana babu. Idan kana da manhajar Atancy data provider, Saka ga sauti da rahusa a cikin wayarka. Idan ka ga sauki da rahusa. Saka sha nishadi. Atancy data provider. Ba a nan kaɗai manhajar Atancy data ta tsaya ba, ina IP users za ku iya buɗe naku shafin ko kuma manhajar domin sai da naku data. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka: 081-42-25-97-85 ko kuma a tuntuɓe mu akan wannan lamba kamar haka: 091-33-69-8150 ko kuma ku turo mana saƙo kai tsaye ta email ɗinmu wato atancydataprovide12@gmail.com. Sai kun zo.